Gidauniyar Koguna Foundation da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta ziyarci ɗan madamin Katsina hakimin Ɗaɗɗara, Alhaji Usman na Gwaggo. Ziyarar ta biyo bayan da aka kammala wani taro wanda 'ya'yan ƙungiyar suka raka ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Siraja Ado, a fadar ɗan madamin domin neman alfarma ga shugabancin da yake nema na zama shugaban ƙaramar hukumar. 'Ya'yan gidauniyar sun nemi goyon baya da addu'a ga hakimin, kuma sun buƙaci ya zama ɗaya daga cikin iyaye na gidauniyar. A lokacin da yake jawabi, Alhaji Usman na Gwaggo ya ji daɗi da kafa wannan ƙungiya ta Koguna Foundation. Ya ce tabbas Alhaji Sa'idu Ibrahim Danja Kogunan Jibiya mutum ne mai hangen nesa da kuma son ci gaban ƙaramar hukumar Jibiya. Kuma zamani shi ke kawo amina, inda kana cikin wannan al'amarin ya dace da kana saboda duk sanda ka juya ka san da za ka yi magana a inda kake ko kuma ko da jibi ka zaune ko da kake zaune abu da yawa ba za ka iya sanin shi kamar mu ne da mun ji wani ce na mai unguwa ne. Ita irin wannan tafiya irin wannan harka tana buƙatar wanda za da ka ce ina wani sai ce maka a kaji yadda aka yi ko ga yadda za a yi tun da kai kila kana ce kana wata hidimai bari su da ko lokacin su ba su da shi kai doko gidan ka an ce wani abu kana cikin ɗaki an kira ka an ce wani abu saboda kana buƙatar gudunmawa waɗanda ke kusa da su al'umma wanda kake wakilta domin ka riƙa sani irin abin da ke aikin da yake yanzu to aiki ne na hukuma amma kuma mai dauke da lada wadda ba ta da gaskiya ya zama cewa aikin kare a taimaka saboda ka ji daɗi ƙwarai kuma addu'a kullum yi muke amma za mu ci gaba da yi domin Allah cikin rahama shi ya tsare ya kare ta ce ba mu da lahiya sannan cikin rahama shi ya zama cewa duk abin da aka sa gaba kuma na alheri to kuma ya tabbatar da shi. Sannan kuma ya yaba ma waɗanda suka yi wannan hange na kafa wannan gidauniya domin ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya. Alhaji Babangida Ɗaɗɗara shine shugaban gidauniyar, ya bayyana kaɗan daga cikin ayyukan da gidauniyar ke yi. Wannan kungiya ta Koguna Foundation mun zo ne mu domin mu tabbatar mushi da takarda ta shaida shi uba ne a cikin wannan tafiya ta mu mai albarka ta kungiyar Koguna Foundation. Kungiya ce wadda muka kawata domin tallafa mu al'umma musamman masu ƙaramin ƙarfi da waɗanda ibtila'i ya sawa. Alhaji Babangida ya ce gidauniyar za ta taimaka ta hanyoyi da dama domin ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da ma jihar Katsina baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Yahaya Ibrahim Sawaba, Hikaya TV.